da mahasadi gara mai ƙiyayya makashinka ta bar marashin fiɗa da mahasadi gara mai ƙiyayya makashinka ta bar marashin fiɗa da mahasadi gara mai ƙiyayya makashinka ta bar marashin fiɗa raunin musulmi karɓar amana ta yahudu karrenai ba sa rufiwa ko da amana rana gare ta wataran amana sanadin wacewa mai hasada a zai laɓe jikinta ya cilla ma'ashi domin kashewa hasada a gara makiyayya domin kiyayya ba a rufewa duk mai kiyayya kaifi guda ne baya nufa sai dai buga awa kan ya buga a sai ya zo ya huce kun ka shirya ba mai tunawa hasada a sai ya ɓoye mashi ya yi makalami mai daɗaɗawa ya gaida uwaye da maɗiyanka ga dariya an gamo sabawa ya ɗora cewa kaiwa ne ina amu lamarinka ya yi kyau da kwaikwayawa ba a sa'a mun biyar kamar ka a wajen nagarata da kyautata hawa da hasada wara mahiyayya makashinka ta bar marshin fidawa ni dai ina a san ka har ga Allah kaunar mu da kai ba a ta gushewa sai ya fahimta ka ɗau amana sannan ya za'aro mai hallakawa ya zo ta ba a yanka ba zaton ka ya soke hantar ka sai macewa in an yi kukan ka sai ya koka ya taho da lufafa domin rufewa dariya a halayyar buɗa ya ce ina ahwana mai ɗagawa duba ga zajir mai na ruwa lamarin aminci na firgitawa a cikin magautansa har da burutus babban aminin sa mai tsarewa ya ja abokai sun yanka siza saboda kyashi da hasada amma me Antoni ya yi jawabi bakinsa ta kobi mai daddatsewa uba ne kunnun ko 'yan kasan mazan kuma a tallatin yawa